Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Wannan bidiyon da ake buɗe mana Atoshi. Da fari za mu fara danna nan gurin gashi nan inda aka rubuta registration ɗin nan. Yawa bayan mun danna zai buɗe mana nan gashi nan inda za mu cika information ɗin mu gashi nan email address, nationality da kuma passport. Gashi nan bari mu sa namu mu wuce. Yau za mu saka email ɗinmu gashi nan za ku ga mun rufe namu. Yau gashi nan bayan mun saka email ɗinmu za mu zaɓi ƙasan da muke ciki. Za ka zaɓi ƙasan da kake ciki. In kana Najeriya ne za ka zaɓi Najeriya. In ka duk ƙasan da kake ciki ka selecting ɗin ƙasanka. Gashi nan muna saka information ɗinmu. Yawa bayan ka gama za mu danna nan gurin gashi nan. Yawa gashi nan gurin za mu danna shi alamar sai mu danna nan gurin set a verification code. Za su tura mana OTP a cikin email ɗin mu je mu ɗauko mu saka. Bari mu jira OTP ɗin shigo. Network ɗinmu ne ba kyau samu. Yawa wannan verification code ɗin mu ɗora ya samu akai mu ja shi gashi nan mu daidaita shi daidai. Yawa yau gashi nan namu yayi nan. Tura mana verification code akan email bayan sun tura za mu je mu ɗauko code ɗin mu saka. Yawa gashi nan yanzu sun tura mana akan email ɗin. Gashi nan Atoshi global gashi nan namu ɗauko copy ɗin shi. Za mu yi copy ɗin shi gashi nan kamar haka. Yawa bayan mun yi copy za mu koma can cikin application ɗin mu sa wannan code ɗin. Gashi nan za mu yi pasting don na confirm. Yawa a nan gudun kada ka danna skipping ba. Saka verification code gashi nan kamar haka zan saka muku shi a comment section na farko da kuma description ɗin wannan bidiyo don na confirm. Yawa gashi nan ya buɗe kamar haka. Wannan shine yadda ake buɗe mining ɗin Atoshi. Don kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana alamar ƙararrawa hakan zai sa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyo.